ga mu nan kuna ganin mu walillahi alhamdu, ba ruwan mu da wane ba ruwan mu da wane, amma muna jin dadin mu a rayuwa kuma muna godewa Allah da abinda Allah ya bamu, abinda Allah ya bamu ya ishe mu. Wasu so suka damu a kan yanayin da kai na za su zo kuwa yan wahala mafiyata. Kadarar ka daban, tawa daban, bai zama lallai in maka ba, kai ma ba lallai kai ne ba. Halinka daban, nawa daban, kabarinka daban, nawa daban, kamar ka daban, ni makawa daban. To ya za a yi mu zamo abu daya, ya za a yi mu zamo abu daya. Ko ka so kai musu daidai, kai musu daidai, sai sun saba maka su dai da lamarin. Ko Allah ba ya yi masa daidai, in dai ka damu kanka akan wani to wahala ta sa ka gaba. Ba za ka iya musu ba, ba za ka iya musu ba, ba za ka iya musu ba. Wasu so suka damu a kan yanayin da muke kaiwa. Wasu so suka damu a kan yanayin da muke kaiwa. Alhamdulillah kalbinmu Allah ke daɗa kare mu, ya kyauta jiki da tufafinmu, mu ji daɗi da mu da mai son mu, haushi ya damu mai kinmu, wa ya sa kanka damu da mu. Sai dai ku ji haushi amma in Allah na nan za mu yi ta gaba. Sai dai ku ji haushi amma in Allah ya so kullum sai mun ci gaba, mu ta gaba, mu ta gaba, kullum sai mun ci gaba, mu ta gaba, mu ta gaba, kullum sai mun ci gaba, mu ta gaba, mu ta gaba, haushi sai kun mutu ma.